daure hajiya Maryam dan daure daure hajiya Maryam dan daure daure hajiya Maryam dan daure uwa ga marayu duk wahala zan so baki jure daure su makiyan ai duk sun zare rabbi ya karo nisan kwana piano a gaishe da giwar mata hajja Maryama mai alfarma uwa gan marayun Allah har da masu iyayen su ma a gaishe da giwar mata hajja Maryama mai alfarma uwa gan marayun Allah har da masu iyayen su ma a duk lamari na kun san rabbana sai da shi zan fara hajja Maryama giwar mata ya Allah ka bani basira yarda ikon ka ne zan rera ga uwa gun marayun Allah hajja Maryama ai girman ta ne idan na faɗa zan ƙara kuma mai uban mata na goyon sa hajja Maryama giwar mata in akwai wata zabu ka zara yar Saudiya hajjiya Maryama rabba Allah ka bani fahimta sana wake buwa a gare mu a gaishe da giwar mata hajja Maryama mai alfarma uwa ga marayun Allah har da masu iyayen su ma rabbi Allah ina da roƙo kai salati wurin manzanka hajja Maryama giwar mata alihi na hadda sahabu wanda su kadai ne suka bi ka ga uwa gun marayun Allah rabbi Allah ka sa da sharifai cikanugun masoyi na ka kuma mai uban mata na goyon sa rabbana sa da ma Maryama kaga baiwa take ya gare ka yar Saudiya hajjiya Maryama hajja Maryama daure kun gade uwa ce ya gare mu a gaishe da giwar mata hajja Maryama mai alfarma uwa ga marayun Allah har da masu iyayen su ma hajja Maryama giwar mata damuna ce uwar albarka hajja Maryama giwar mata dole ne ma in tsare manta gaskiya zana yau san barka ga uwa gun marayun Allah ga uwa gun marayun Allah mai uban ma yana san barka kuma mai uban mata na goyon sa hajja Maryama kyawun hali shi yasa bai dukan gina saka yar Saudiya hajjiya Maryama hajja Maryama giwar mata rabbi Allah ya ja kwananki a gaishe da giwar mata hajja Maryama mai alfarma uwa ga marayun Allah har da masu iyayen su ma hajja Maryama daure mama dan tashi mama sanki hajja Maryama giwar mata dan halina ki ne ya saka ma Saudiya ko ina aka sanki ga uwa gun marayun Allah ga uwa gun marayun Allah Saudiya har awar suka baki kuma mai uban mata na goyon sa inda rai kuma har da rago har Saudiyan za na zo ni na ranki yar Saudiya hajjiya Maryama Saudiya za na zo ni gurin ki da arziki gun ma'aikin Allah a gaishe da giwar mata hajja Maryama mai alfarma uwa ga marayun Allah har da masu iyayen su ma hajja Maryama giwar mata ja mu je mai halin alkhairi hajja Maryama giwar mata hajja Maryama mai yin kyauta in ta yi maka ba ta gori ga uwa gun marayun Allah hajja Maryama ni na san ta hali na kirkin ta tari kuma mai uban mata na goyon sa hajja Maryama daure mama na san ki baki da buri yar Saudiya hajjiya Maryama mama Maryama je ki abinki karyar mahassadan ki su ganki a gaishe da giwar mata hajja Maryama mai alfarma uwa ga marayun Allah har da masu iyayen su ma mama Maryama daure danki ne yau yake ta yabanki hajja Maryama giwar mata ga Amir dan soja da baiti hajjiya ta ki bar mamaki ga uwa gun marayun Allah dole ne ma in tsara yabo dan Saudiya ne suke ta yabanki kuma mai uban mata na goyon sa uwa gun marayun Allah mai uban ma suna ta fadar ki yar Saudiya hajjiya Maryama dan Saudiya dai suna ta yabanki hajja Maryama baiwar Allah a gaishe da giwar mata hajja Maryama mai alfarma uwa ga marayun Allah har da masu iyayen su ma masu saurare ku biyo ni ku dan jiyo kadan cikin halinta hajja Maryama giwar mata hajja Maryama kun ga uwa ta marayu ce idan kun santa ga uwa gun marayun Allah halin arziki na faɗa ko ne shiru ma fa dole ku santa kuma mai uban mata na goyon sa ko ina ma ka zaga mama za ka gane kalar kyautar ta yar Saudiya hajjiya
Mama Maryama daure ta yi wada ta yi wa uwansa. A gaishe da giwar mata Hajja Maryama mai alfarma. Uwa ga marayun Allah har da masu iyayen su ma. Mama Maryama daure to uwa ta mu je ki huta. Hajja Maryama giwar mata. Hajja Maryama daure dole ne ma a baki sarauta. Ga uwa gun marayun Allah. Ga uwa gun marayun Allah mai uban ma hakan ya fahimta. Kuma mai uban mata na goyon sa. Mama Maryama daure na fi so ni ki sai mun mota. Yar Saudiya Hajjiya Maryama. Yar Saudiya Hajjiya Maryama za na zo har gidan ki mu gaisa. A gaishe da giwar mata Hajja Maryama mai alfarma. Uwa ga marayun Allah har da masu iyayen su ma. Samu duniya ma Maryama rabbana ma ya baki kiyama. Hajja Maryama giwar mata. Rabbi Allah ya baki kiyama tunda dai shugaba kika kama. Ga uwa gun marayun Allah. Masu yin hasada a gare ki na sani dole su yi nadama. Kuma mai uban mata na goyon sa. Mun ci arziki har mun more arzikin Hajjiya Maryama. Yar Saudiya Hajjiya Maryama. Saudiya Hajjiya Maryama al'umma ma suna ta yabanki. A gaishe da giwar mata Hajja Maryama mai alfarma. Uwa ga marayun Allah har da masu iyayen su ma. Hajjiya Maryama uwa ta gane zo gunki ne taziya. Hajja Maryama giwar mata. Rabbi Allah cikin magabata na faɗa ne da kyawun niyya. Ga uwa gun marayun Allah. Hajjiya Maimunna da Alhaji Isma'il ya Hajjiya. Kuma mai uban mata na goyon sa. Rabbi Allah ya karo haƙuri kunku yakin ji dai Hajjiya. Yar Saudiya Hajjiya Maryama. Rabbi Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare su Hajjiya. A gaishe da giwar mata Hajja Maryama mai alfarma. Uwa ga marayun Allah har da masu iyayen su ma. Hajja Maryama giwar mata kin ga bi kawunan a gabanki. Hajja Maryama giwar mata. Halina ki ne ya saka na fito na ce dole zan yi yabanki. Ga uwa gun marayun Allah. Kamar dan soja ne ya saka ni ya ce na zo ma na zana yabanki. Kuma mai uban mata na goyon sa. Uwar marayu uwa gun masu uwa kuma Hajjiya ta kinki. Yar Saudiya Hajjiya Maryama. Hajja Maryama daure cin da bi kawuna gaishe ki. A gaishe da giwar mata Hajja Maryama mai alfarma. Uwa ga marayun Allah har da masu iyayen su ma. Dole ne in gaishe da uba babba gurin Hajjiya Maryama. Hajja Maryama giwar mata. Alhaji Ishaq gaishe ka muke Hajjiya ce ta ce in ya bama. Ga uwa gun marayun Allah. Dan halina ka ne ya saka ta ce in gaishe ka in zan koma. Kuma mai uban mata na goyon sa. Rabbi Allah ya karo sutura kun ga ya kai uba mai girma. Yar Saudiya Hajjiya Maryama. Rabbi Allah ya karo nisan kwana arzikin manzona. A gaishe da giwar mata Hajja Maryama mai alfarma. Uwa ga marayun Allah har da masu iyayen su ma. Hajja Maryama daure mai gida na kici zan gaida. Hajja Maryama giwar mata. Dole ne ma in yi mishi baiti idan na zo gunsa na yi saranda. Ga uwa gun marayun Allah. Alhaji Nura dakata wallahi ni na faɗa na shaida. Kuma mai uban mata na goyon sa. Alhaji Nura dakata ai baitukan naka dole na buɗa. Yar Saudiya Hajjiya Maryama. Alhaji Nura zan yi yaban Rabbi Allah ya ƙara sutura. A gaishe da giwar mata Hajja Maryama mai alfarma. Uwa ga marayun Allah har da masu iyayen su ma. Nake so na yi wa baiti Hajjiya da yake a gare ki. Hajja Maryama giwar mata. Dole ne ma na yi mishi baiti Hajjiya dan da Rabbi ya baki. Ga uwa gun marayun Allah. Rabbi Allah ya raya miki shi ma dan ya amfane ki. Kuma mai uban mata na goyon sa. Murat ni gani ne a gurina na faɗa ka da kuyo mamaki. Yar Saudiya Hajjiya Maryama. Yar Saudiya Hajjiya Maryamu uwa ce ni kware a gare ni. A gaishe da giwar mata Hajja Maryama mai alfarma. Uwa ga marayun Allah har da masu iyayen su ma. Mama asali ni zan gaida Amir dan soja gani da baiti. Hajja Maryama giwar mata. Hajiya Zainab nake ta batutu ku gafara yan matan titi. Ga uwa gun marayun Allah. Zana zo ni garin Saudiya in waƙe ku da kayan sauti. Kuma mai uban mata na goyon sa. Hajiya Gambo ikon Allah aminiya ce gurin hajiyar mu. Yar Saudiya Hajjiya Maryama. Hajiya Gambo mai kyauta ce wallahi dan tana mun ba shakka. A gaishe da giwar mata
gaishe ki nake Amir ne da nake a gare ki Hajja Maryama giwar mata can a baya na yi miki baiti gani na zo na ƙara yabanki ga uwa gun marayun Allah ba za na manta da Alhaji Abba gwani na wanda ba yara ki kuma mai uban mata na goyon sa dan amana gurin hajiyar mu ta faɗa sai ku bar mamaki yar Saudiya Hajjiya Maryama Alhaji Abba Saudiya amini a gona dole ya banka a gaishe da giwar mata Hajja Maryama mai alfarma uwa ga marayun Allah har da masu iyayen su ma dole in sa da anta Jamila uwa ce mai halin yan kirki Hajja Maryama giwar mata Hajiya Maryama ce ta saka na Amir dan soja in gaishe ki ga uwa gun marayun Allah Hajiya Zainab uwa gun Maryam dole ke ma an tsara yabanki kuma mai uban mata na goyon sa ya ga Maryam uwa gun Maryam dole dan soja in gaishe ki yar Saudiya Hajjiya Maryama Zainab ne sunan yake kin ga shine kwarai taken ki ga uwa gun marayun Allah Alhaji Kabir kofan mata uban Kamal ka samo maki kuma mai uban mata na goyon sa Rabbi Allah ya kare mana kai Alhaji Kabir mun gaishe ka a gaishe da giwar mata Hajja Maryama mai alfarma uwa ga marayun Allah har da masu iyayen su ma Alhaji Bashari su kora Hajiya ce ta ce in yi bama Hajja Maryama giwar mata Alhaji Shamsu horo kai ma na faɗa dole in yi bama ga uwa gun marayun Allah Alhaji Anas gaishe ka nake mun gaida ku mazajen fama kuma mai uban mata na goyon sa Alhaji na tuf Saudiya kai ma a dole ne in gaishe ka yar Saudiya Hajjiya Maryama Maza na manta da Alhaji Salim Hajiya ce ta ce in yi bama ga uwa gun marayun Allah Abba manaja na gaishe ka Amir dan soja dole ya bama kuma mai uban mata na goyon sa dan uwa ne gurin Hajjaju dan soja ne nake gaishe ku a gaishe da giwar mata Hajja Maryama mai alfarma uwa ga marayun Allah har da masu iyayen su ma a gaishe da giwar mata Hajja Maryama mai alfarma uwa ga marayun Allah har da masu iyayen su ma a gaishe da giwar